inda za ku ji labari na dai bai ƙare ba daga bakin Aminu Saira. Wato ‘yan uwa zan yi amfani da wannan daman wato in sanar da ku cewa in kai musulmi ne ko kuma ke musulma ce ku yi ƙoƙari ku riƙe addininku, ku bi Allah domin shi ne hanyar tsira. Ku sani cewa duk abin da aka samu ƙwarai da gaske a wannan duniya sai Allah ya tambaye mu ta hanyar da muka samu, imma ta hanya mai kyau imma ta hanya mara kyau. Shi ne nake ɗan mana wa'azantarwa da kuma tunatarwa mu zamanto masu riƙe addininmu sannan mu zamanto masu tsaftace hanyar nemanmu. ‘Yan uwa kar mu zamanto shagalallu, shagalallu ma'ana mu fake wato da son shagali na rayuwar duniya, wato mu duƙufa 100% game da kalle-kallen fim, da kalle-kallen Facebook, da kalle-kallen YouTube, da kalle-kallen Instagram, da kalle-kallen TikTok da kuma ƙirƙiro abin da ba shi ba. Idan za mu ƙirƙiro abu, mu ƙirƙiro abin da zai amfane mu, zai amfani al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu zamanto mutane masu tawakkali, masu kuma haƙuri a rayuwa da duk inda muka tsinci kanmu. Mu zamanto masu imani, masu tausayin juna, masu tausayin talakawanmu. Zan ƙara yin amfani da wannan dama in sanar da mu cewa game da yadda hali da kuma yanayi na ƙasarmu da aka shiga, kamata ya yi mu zamanto mutane masu taimakon addininmu, mu zamanto mutane masu taimakawa waɗanda ba su da shi, mu zamanto mutane masu tausayi, masu jin ƙan juna. Zan ƙara yin amfani da wannan dama in sanar da mu cewa duk abin da fa muka samu a wannan duniya to fa a nan za mu bar ta. Babu abin da za mu ɗauka mu tafi da shi. Kamar yadda muka zo tsindir haifuwar mahaifiyarmu, to haka fa idan muka mutu ma za a wanke mu. Duk abin da muka tara na duniya na hanyar halal ko kuma haram a nan za mu bar shi, a ƙara ɗaukan mu da wannan lulluɓi da muka zo duniya aka karɓe mu, a ƙara lulluɓe mu da wannan lulluɓi, a ƙara kai mu kabari cikin ƙasa a kwantar da mu. To shi kenan, sai fa mu girbi abin da muka shuka, imma na alkhairi imma na sharri. Allah muna roƙonka ka tsare mana hanyar nemanmu, ka tsaftace mana hanyar samunmu, ka sa mana imani mai ƙarfi a cikin zuciyarmu, ka kyautata ƙarshenmu, ka ba mu ikon hidimta wa addininmu. Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku yi share. Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.